danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Ta zama dole abokina, tafiya ta zama dole babu yadda zan yi. Amma dan Allah ga amanar Zainab, ka rike min amana, ka rike min amana, ka rike min amana. Insha Allah ko karka ji komai, amanan Zainab na rike maka in Allah ya so ya yarda har ka dawo ba abin da zai same ta. To masha Allah, na gode abokina. Amana ko? Za ka ga amana ba komai. Wai huhu! Haba ce Talatuwa kwanan nan kina ina naje har gidanku neman ki. Ina cikin jinya yan wata guda abokin ka tun da ya tafiya bai kira ni ba. Wato na dade ina niyyar in sanar da ke akwai hadiri ki bar shanya. Na hango biri akan shuri in ga so yake a ce gobe ai barin kanya. Ni wallahi ban fahimta ba kana ta magana a cikin Hausa mai abun gayya. Kamin warwara na gano ka inda Hausa ne sai ka kare duk bayanin ban fahimce ka ba. Magana ce akan abokina mai zuwa gurin ki nake so ki gane halin shi. Misali nake da barbela mai ciki baki amma baya ga farin gashi. Ki san yanzu dauke ke dun watan gari suna korafi da halin shi. Nace dole ne na hanzarta in sanar da ke ba zan bar shi dan kina so ya ta yaudarar ki ba. Abokinka ne fadan Allah ni ina zaton akwai shawara tsakanin ku. Amma dole in yi mamaki na ga kai da shi kuna kyautata wa junan ku. Dab ashi yanzu bai da ko sisi na ji so yake a ɗauke shi ma ya yoku. Ranan ma hatsinsa ya ƙare sai gumi yake na ɗauko kuɗi na bashi hawaye yana zuba. So ai kaga sai mu mar addu'a in halinsa ne mu yi fatan Allah ya shirye shi. Ai wannan sai dai ki canja miji da zana juma yan sanda suna ta neman shi. Ina ji ɗayan suna cewa in ya zo hannu sai sun martabo a bayan shi. Ni na san ba za ku dace ba gashi wani baki kamar an sako bire da ogan yana gaba. Ke da ni Allah ya baki matakin miji na aure Allah ina ga kin more. Ki sha madara ki sha fanta mai balanguma sai kai gan karshe ya kare. Sannan mu gidan mu kullum bayan awa biyar sai an ce a yanka dan taure. Dan Allah wancan ki share shi. Ni ina gama da ƙyar yanzu in hukuma ba su rarime shi ba. Aboki ashe kana kusa mata na tefa yanzu ta shirya mu je mu tarboka. Tuna ce da kai ina hanya ko bugun kasa kai ne har ka ganni kan iska. Ta ai kai kana da surutu shi tana zama ashe ya daɗe a bayan ka.
yau din ne ina gana zautu ɗazu ne na sha wani ɗan koko wanda tsami shi bai game ni ba